abu can da ya ga kwarai da gaske. Sai dai waɗansu daga cikin malaman fikihu sukan ce ita sunna ce wajiba, amma waɗansu malamai suka ce layya ba sunna ba ce wajiba. Wannan iya daga cikin wato maganar Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi. Su sun ce layya ba wajiba ba ce, amma sunna ce mai ƙarfi. Akwai bambanci tsakanin sunna mai ƙarfi da sunna wajiba. To da haka ne suka su gida biyu. Amma mazhabar malikiya su sun taba cewa layya sunna ce wajiba. Dole in dai kana da abin da za ka yi layya dole ne sai ka yi. Wannan ba da abin da zai karantar da mu kenan. Ala ai halin da ɗan adam iya da wato maziya a cikin ayakuna. Duk aiki na ibada a al'ummar manzo Allah za ka iya da bambanci da sauran waɗansu al'umma. Kaga tun daga zamanin annabi Adam ko annabi Ibrahim a.s. ake yin layya. To amma ka karanta tarihin layya babu wanda suke da samun lada da yawa a layyarsu kamar al'ummar manzo Allah. Halala ce kwarai da gaske Allah ya fifita wannan al'ummar da sauran al'ummomi. Su ne ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ta'aqabuna bikum malaikatun bil layl wa malaikatun bin nahar. Al'umman manzala ce aka sanya musu malaiku su yi ka musu shaida malaiku za su yi ka muku zaman da kuke tsakanin awa 24 ban takatar awa 24 babu al'ummar ta samu wannan. Aka sanya mala'iku za su yi ka muku shaida. To su ko mala'ikun wa yajtabi'una inda salatu subhi summa yarjuna ila rabbihim inda salatul asr. Sai su zo wato canji ma suke na aiki kamar yadda kake ga ake kai polisai ake kai jandarmomi wani guri sai sun yi kwana 3 ko 5 ko sati sai a kai waɗansu. To haka Allah yawa al'ummar manzo Allah da mala'iku. Sai mala'iku su zo gurinku daidai lokacin da kuke sanar asuba za su karɓa aikin waɗanda suka kwana a gurinku. To waɗannan wanda suka tafi in suka je su kuma za su zo muku daidai sanar la'asar. To su ne in suka je sai ubangiji ya tambaye su sai ce musu ya kuka samu bayina. Sai su ce mu ne da muka je mun tar da su suna sallah. Sannan kuma da za mu bar su mahallau mun bar su suna sallah. Kenan shi da suka bada kamar duk rayuwa gaba ɗaya sallah kuke. Lokacin da suka zo gurin ku kuna sallah da aka. Sannan lokacin da waɗannan za su zo su amshi aiki sai su tar da ku kuna sallar asuba. To saboda haka sai su ce mun same su suna sallah sannan kuma mun bar su suna sallah. Lokacin da muka je suna sallah kuma lokacin da za mu yi sama mu koma gurin ka Allah kallo mun bar su suna sallah. Wannan ba karamar shaida bace. To al'ummar manzo Allah kada ta samu wannan. To shi yasa lai ya kanta al'ummar manzo Allah ladan da suke samu